To masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum barkanmu da wannan lokaci sannanmu da sake kasancewa tare da ni Muktar Awwal Yaro cikin shirin rahoto na musamman na wannan rana daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Mike Express. To rahoton namu na wannan ranar kuma ya kalli yadda katafaren aikin gyaran bulok banɗakai da sanya sabon gate a makarantar Kibiya Special Primary School da mai girma zababben kansilan mazaɓar Kibiya 1 wato Honorable Awwalu Sarki Kibiya ya gudanar ga hukumar wannan makaranta. Sai ku biyo mu domin jin cikakken rahoton da muka haɗa muku kan wannan lamari. A ci gaba da gudanar da aikace-aikacensa mai girma zababben kansilan mazaɓar Kibiya 1 Honorable Awwalu Sarki Kibiya a wannan ranar ya dira a makarantar Kibiya Special Primary School da ke cikin garin na Kibiya. Nutsuwar matan gida, kwanciyar ran mai gida, ilimin yayan gida, kasuwancin yan gida, tallafi a gida-gida, toshe gada-gada, waje da cikin gida, sabon gwamnan Kano, sabon gwamnan Kano. A ƙoƙarinsa na farfaɗo da harkokin ilimi a faɗin mazaɓar ta Kibiya 1 kuma tun bayan ƙorafe-ƙorafe da tarin matsaloli da makarantar ke fuskanta, Honorable Awwalu Sarki Kibiya a wannan rana ta Juma'a wacce ta dace da 19 ga watan Satumba shekara ta 2025 ya samu nasarar kammala wasu aikace-aikace don tabbatar da inganta harkokin koyo da koyarwa a wannan makaranta. Idan magana ta amana ake a zo a zai. Gyare-gyaren dai sun hada da aikin gyaran bulok guda mai dauke da ajujuwa biyu da ofisoshin malamai sai kuma gyaran bulok biyu na banɗakai tare da sanya sabon gate ga wannan makaranta bisa lalacewar na baya. A gidan kwakwaso. Abba gida abba dai. Ruwa ya ja kara an tafi. Idan magana ta amana ake a zo a tsaya a gidan kwakwaso. Abba gida abba dai ruwa ya ja kara an gaba. Dan magana ta amana ake a zo a tsaya a gidan kwakwaso. Hayye kwakwaso. Abba gida abba dai. Ruwa ya ja kara an tafi. Idan magana ta amana ake a zo a tsaya a gidan kwakwaso. Kafin wannan lokaci hukumar wannan makaranta sun bayyana yadda wannan blok da banɗakai ke matukar barazana ga ɗalibai bisa lalacewar da suka yi sun kuma nuna matukar farin ciki bisa ceto wannan tsohon gini mai ɗimbin tarihi a wannan makaranta da kansilan ya yi. Sunana Idris Uba Garba, headmaster na Kibiya Special Primary School. Ni ne kusan jagora zan ce a wannan makaranta. Gaskiya babu abin da za mu cewa Allah sai godiya da ya nuna mana wannan rana ta kammala wannan aiki na wannan jajirtaccen kansila na Kibiya 1. Muna matuƙar tura saƙon godiya ta musamman da wannan ɗan tahaliki da izo ya gyara mana wannan tsohon blok mai ɗimbin tarihi aƙalla kusan shine na farko wanda aka fara ginawa a wannan makaranta. Kuma ga shi muna tsaye kana gani ya gyara shi inda kusan in ce ya zama shine idan makarantar a yanzu. A baya tabbas ginin nan ya ɗauko lalacewa domin duk wata sirri ma na wannan blog ya fito. Amma ga shi zuwan wannan honorable kansilan Kibiya 1 Alhaji Awwalu Sarki ya dawo mana da wannan blog kusan shine abin kallo a wannan makaranta tamu mai ɗimbin tarihi. Bayan nan kuma wannan bawan Allah ya je ya gyara mana toilet ta yara. Muna matuƙar godiya ta musamman a madadin malamai da ɗalibai da kuma shugaban iyayen malamai PTA kenan da SBMC. Muna miƙa matuƙar godiya ta musamman da wannan gyara da aka zo aka yi mana na wannan blog. Sannan kuma mai girma gwamna wannan ɗan tahaliki jajirtacce ne tun a baya, dama tsohon memba ne na PTA a wannan makaranta. Duk wata gudunmawa wannan kansila yana bayarwa in dai an kira shi a guje yake ya zo ya ba da gudunmawa irin wacce zai iya. Sannan kuma idan ka dubi wancan gate kwata-kwata baya cikin budget ɗin da aka basu ai, amma sakamakon mun je masa da wannan magana ya ɗauka yi shi. Sannan kuma bayan nan na zagaya wasu makarantu amma ban taɓa ganin renovation da aka inganta aka aminta shi kamar wannan namu na Kibiya Special Primary School ba. A madadin hukumar iyayen yara da kuma FGMC ta wannan makaranta
da kuma ɗalibai da malamai na wannan makaranta muna miƙa wannan honorable godiya ta musamman da wannan renovation da ya zo yi mana a madadin hukumar ilimi ta ƙaramar hukumar Kibiya. Muna miƙa wannan godiya ta musamman da wannan renovation da aka zo aka yi mana ciki da wajen wannan makaranta. To Honorable Awwalu Sarki Kibiya dai shine zababben kansilan mazaɓar ta Kibiya 1 kuma shugaban masu rinjaye wato majority leader a zauren majalisar kansiloli ta ƙaramar hukumar, ya kuma maganta kan wannan aiki. Da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai wanda cikin kaddarawarsa ne ya bamu ikon da dama na fara wannan aiki, kuma alhamdulillah yanzu gashi muna kammalawa. Muna Allah godiya, kuma sannan muna godiya ga shi mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf wanda yake cikin sahalewarsa ne ya bamu wannan dama ta gabatar da wannan aiki a wannan katafariyar mazaɓa tamu. Kamar yadda za ka iya gani ko ba haka ba, mun zo wannan makaranta wadda yake ita ce da daɗaɗɗiyar makaranta a tarihin wannan ƙaramar hukuma. Kamar yadda headmaster makaranta ya tabbatar mana, shekarar makarantar nan 89 a yanzu da nake gaya maka. Saboda haka makaranta ce mai tarihi. Wannan aji da aka ga mun gyara shine yana daga cikin ajujuwa na farko a ita kanta wannan makaranta. Kuma har ga Allah idan ka kalli ginin ko ba haka ba a yi shi da wasa ba, amma dai saboda yanayi shekara 80 ba ƙananan shekaru ba ne, ya ɗan samu ɗan tasgaro ko ba haka, wanda muke ganin ya kamata tarihin ya ci gaba. Saboda haka mu ma da gwamna ya sale mana wannan aiki muka gaba inda ya kamata mu yi sai wannan guri. Saboda haka alhamdulillahi aiki gashi sai godiya. To alhamdulillahi aikin ya kunshi shi ainihin kamar yadda yake a bills ɗin aiki ne dama da aka bada shi akan renovation ko kuma gina sabuwar toilet. To alhamdulillah ita wannan makaranta dama suna da banɗakai, illa iyaka banɗakan suna da matsala saboda sun tafi lalacewa, muka zo muka canza musu yanayi yadda ruwan da fitsarin da yake ba zai dinga zama a ciki ba. Saboda haka idan ka duba muka je wurin zaka ga yadda muka aiki a gurin. Sannan main aikin shine nan a tabbata an gyara shi kansa wannan classroom block guda 2 kenan. Alhamdulillah komai aiki yayi kyau, mun yi abin da ya kamata. Muna godiya ga shi gwamna, Allah ya saka masa alkhairi. Sai kuma shi wannan gate na makaranta, musamman lokacin da muka zo mun ɗauka kayayyakin gwamnati kullum ana yi ana kawowa, a cikin kujeru ne da abubuwa, amma suna da matsala na ainihin shi gate ɗin makaranta. To sai muka gani duk da yake baya cikin kasafin aikin da ya kamata, amma dai wannan makaranta ta mu ce, kuma mu 'yan ƙaramar hukumar ita muka yi. Saboda haka akwai 'ya'ya da za su zo da 'ya'yan ƙanne da kuma ma wasu jikoki a nan gaba, sai muke ganin ya kyauta a ce wannan gate ɗin kamar yadda headmaster ya mana ƙorafi cewa yana daga cikin matsalarsu. Saboda haka muka duba muka ga cewa in Allah ya yarda baya ciki dai, amma za mu yi kokari mu ga mun sa shi domin ainihin kare ita kanta da bata security a wannan makaranta. Muna godiya tunda muka fara aikin nan, shi mai girma headmaster wannan makaranta yana ba mu haɗin kai. Saboda haka duk abubuwan da muka yi mun ba shi shawara, kuma mun gaya masa cewa ga yadda ya kamata a ci an tsare wa'annan abubuwa da aka yi. Alhamdulillah headmaster yana bakin kokarinsa, kuma su kansu ainihin malaman makaranta sun zo sun ba da gudunmawa wurin cewa an yi abin da ya kamata a gurin, suna godiya. Muna dai ƙara kira da su kansu hukumar makaranta ɗin da iyayen yara na makarantar su tabbatar cewa wannan kaya na gwamnati da ake kawowa take ƙoƙarin inganta ilimi ya kasance cewa mutane sun amfanar da shi, kuma an kare shi daga lalacewa ko kuma ɓatawa. Kamar yadda za a iya gani ɗan jarida, wannan ba shine karo na farko da muka zo muka tsaya a gaban ka muke magana irin ƙudure-ƙudure da aikace-aikace da muke ƙoƙarin kawowa don tabbatar cewa mun yi abubuwan da mutane suke tsammanin mu da wanda ma ba su yi tsammani ba. Alhamdulillah kamar yadda kaga wannan aiki yana kammaluwa. Akwai wani aiki still wanda muka gani a kofar Islamiyya, Kibiya Islamiyya kofar Gabar, nan ma akwai blog wanda yake is ongoing yanzu. Saboda haka akwai kuma ragowar makarantu da za su biyo baya. Muna nan da aikace-aikace masu tarin yawa, muna tabbatar wa al'ummar mazaɓar Kibiya 1 in Allah yadda za su ga abin da ba su ma zato ba na aikace-aikace daga ɓangaren mu. Insha Allah muna ƙoƙari a bawa wanda gwamnati haɗin kai. Mai girma gwamna yana tiritiri da harkar da ya shafi ilimi. Haka shi ma shugaban ƙaramar hukuma Alhaji Awwalu Abdullahi Tarai yana ba mu gudunmawa domin bisa sahalewarsa ne na tura waɗannan ayyuka suka kai ga kammaluwa. Muna godiya ga jagororinmu mai girma kwamishina Adamu Ibrahim Bacha, Ali Ibrahim Bacha ya yi ƙoƙari wajen tabbatar cewa ya ba mu shawara mu ga aikin nan mun yi shi yadda ya kamata. Muna godiya mai girma kwamishina da jagororinmu. Assalamu alaikum. To su ma dai wasu daga cikin tsofaffin ɗaliban wannan makaranta sun yi matuƙar nuna farin cikin su kan wannan aiki na Honorable Awwalu Sarki Kibiya. Sunana Juwairiya Muhammad Adam.
Gaskiya mun ji daɗi sosai saboda da a makarantar nan babu lokacin da muna nan, amma yanzu an gyara mana, dole za mu ji daɗi saboda ƙannenmu suna cikin makarantar su ma dole za su amfana. Muna miƙa masa godiya bila adadin saboda muna godiya da dukkan abin da ya mana zai taimaka mana, kuma mun gode Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taya shi riƙo akan wannan mulkin nasa. Sunana Aisha Jibril Yakub. Gaskiya ina farin ciki sosai saboda samun ci gaba da muka yi. A da babu lokacin da muna ciki, amma yanzu akwai, kuma mun samu ci gaba dai sosai. Ba abin da zamu ce mai sai dai Allah ya saka mai da alkhairi. Muna godiya akan haka. Sunana Salisu Muhammad. Salisu, ya naka farin cikin bisa wannan gyara da aka yi? Gaskiya ina farin ciki sosai bisa ga wannan gagarumin aiki da wannan gwamnati ta yi mana. Muna godiya da Allah ya saka musu da alkhairi. To sunana Usman Bello. Gaskiya wannan aiki da aka gabatar ba abin da za mu ce da honorable wato councilor mu na Kibiya 1, honorable Awwal Sarki Kibiya, ba abin da za mu ce masa sai dai godiya a gare shi saboda yanayin jajircewarsa ga wannan tsohon block da ya gyara mana da gate din nan. Wallahi ajin nan yayi mutuwar da zaka kai kafa kusan guda ta kule a ciki, yaro yana ciki, amma yanzu gashi an fitar da dattin da yake ciki, an yi sabon gyara a ciki, an yi siminti da dukkan abin da ya kamata a ciki. Gaskiya mun ji daɗi sosai, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma za mu ce da wannan gwamnati ta yi har zuwa baɗin baɗaɗa. Daga ƙarshe dai, Honorable Awwalu Sarki Kibiya ya yi kira ga hukumar wannan makaranta da su yi amfani da wannan blok yadda ya kamata wajen samun sauƙin cunkoson ɗalibai a wannan makaranta. Ya kuma sha alwashin ci gaba da dukkan mai yiwuwa wajen ci gaba da bada gudunmawa kan harkokin ilimi a faɗin mazaɓar ta Kibiya 1 da ma ƙaramar hukumar Kibiya baki ɗaya. To ƙarshen rahoton kenan, Muktar Awwal Yara daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Mike Express. A ahadin sama da na raba na tsaya mana gawa ga azami.